aikin jarida nake. Aikin jarida kuma misali ina aiki ne a Radio Faransa. Me ya ce a Radio Faransa? Radio Faransa. Da talabijin da kowa yana suna kallon ka kuma suna saurare. Karfe 5 kenan agogon Najeriya da Nijar kamar da Chadi, daidai da karfe 4 na agogon Ghana. Dauda ka hutu rarara. Jama'a barkanku da wannan lokaci ga kanin labarai ko kuma ga takaitaccen kanin labarai na duniya. Ina ji sai ka koma Radio Faransa ina ji wannan ka kama hanya. To ma da rarara watakila ko za ka rera Faransa Radio Faransa wata yan gajeriyar waka yanzu haka da muke zaune tun da ka ce wani bi abin na zuwa ma kamar wahayi ne mun sani ba ko zai yi. Ai zan iya wannan ce me aka ce an dai kai zaka iya amshi ko da ba ni zan sake ma waka mai zogalin nan yanzu nan kawai da aka ce labaran radio Faransa labaran duniya taka labaran radio Faransa labaran da duniya ku amsa labaran radio Faransa da kusurwan da duniya ku jita labaran radio Faransa kowa dai radio Faransa labaran radio Faransa ma'aikata radio Faransa labaran rediyon Faransa murya gare sai rediyon Faransa labaran rediyon Faransa rediyo talabijin Faransa labaran rediyon Faransa zo ku ji labaran duniya ku ganshi labaran rediyon Faransa to madalla a godiya muke.